Zan je duniya ne. Ai ka zo wasto, in dai duniya ne. Wasto, Me a cikin da kake? ba magana ake ba, me a cikin jaka na magana kan kallon jaka. Zan je canjin kuɗi ne. A je ta nan. Ka ta jakan mana ba magana ake ba ne. Ana magana kana mutane. A jakan. A je ta nan. Wannan jakan. Ina wayarka. Ko sai na sa an caje ka ne ban wayarka. Amma yawa ne fa wannan wai fa jiya na ci ta fa jiya na ci ta fa da ga bacci ci za ke ga ita ke wannan ma fa jiya na ci ta fa Kudin ka fa. ba ku In sa a caje ka ne in na ganta zan ma mugun bu. masta na ga ma ba ku wannan mashin din babana ne ma na dauko yanzu haka Ban kudin jikin ka ko ma mu. an ga ma ba ku ya ma ka ne mashin din babana ne wannan wai ma jiya na ci ta amma kuma wannan ne lawun kai shi ya kamata ce na goya ta ba ka ce turo wannan lawun ta kai shi turo wannan lawun ta masta yawa ne fa Ba za ka ba mu bane? Zan zo in zo da kai na ne. Wannan masu ne nan. Ba a gaya wa ɗan yau. masta yawa ne fa masta fa ba matsala Allah ya isa inda kusan kuɗi ne wani amma Allah ya isa